danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Ga Hafsa yar gatan mama na gaishe ki, yar gatan mama mai haƙuri ce Hafsa, ga ilimi gun Hafsa mai nutsuwa ce Hafsa, ga tarbiyya Hafsa mai haƙuri sai Hafsa. Yar gatan mama na kuka, yar gata, yar gata. Ni na zo a gare ki Hafsa, ni zan bata hajata, duk bayanin da zan a gare ki Hafsa da gare ni ki fuskanta. Ta zamo yar uwa a gare na Hafsa da dole na furta ta. Mai safai da hairo kar kai hanzari, na san za ka fahimta, ina san za ka yi tambaya gare ni shin wace Hafsa ta. To ka buɗe kunnayen ka zan baka halin yar gata. Ita yar gatan mama ta kasance ba ta huta, kuma ba ta yi rigima ƙawayen ta har sun gane ta. Ko bayani za ta yi ma cikin nutsuwa kai fuskanta, dalilin nisan ya ake kiranta ga yar gata. Bangare ilimi ya Hafsat wannan kwata wuce ka nazarta, akwai ilimin boko addini kwata ta harikanta. Na san za ka yi mamakin yawan da nake wa yar gata. Hafsa ta zama jinsina kuma in kira ta saukata, tana mutunta dangina ballan tana ta jamonita. Takkana za su yi waya domin su gaisa da ummata, ta yi fatan alkhairi gare ta har ai mana ƙanwata. Ni kuma in ta kira ni kullum nasiha ce kanta, da muke masoya na ɗan kai na bar su wulaƙanta. Ta haɗa ni da mahamanta har ta haɗa ni da mahamanta. Na zama ɗan uwa a gare ta Hafsat ta kai na hiyo cuta, ko kuma yake ranta Hafsat a take ta furta ne. Ita ba ta ɓoye min komai a take ta furta ne. Hafsat wanne ya ganki ya san ba ta ci amana ba, ko bayanin da na furta a kanki ba zai ce a'a ba. Hafsa sai dai su cuce ta amma kusan ba ta saba ba. Ga bayani na Hafsa da gare ki da hure ki da duba, ɗan uwa gare ki ne sauce yake ki da duba. Duk abin da zan faɗa gare ki wallahi kwakin nisa. Wayo Hafsa, Hafsa yar gatan mama, yar gatan mama. Ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode.